faru yanzu kalubalen da agaban gona ya dai zo da kai ne ya ga abin da ya faru katsina ya ga wanda an ka dauki yan civilian GTF an ka ba su motoci an ka ba su mashushuka an ka ba su makamai a hada su jami'an tsaro to yanzu mai girma gona kai eh muka jira in dai da gaske kake yanzu kai abin da ya kamata mu sani akwai yan kadan yan jawabai kadan da zan yi wanda wani abu ne wanda ya kamata mu wa Allah godiya wato yana cikin in Allah ya yi muku wani abu to ku gode mai la in shakartum la azidannakum Allah ce tabbas in kun ka gode zan ƙara muku to Allah muna godiya gare ka yana cikin bayawar Allah ku yi kira ku yi fadakarwa Allah ya karbi Allah ya kaddari fadakarwar ta karbu jama'a mun dade muna magana akan cewa matsalolin arewacin Najeriya musamman na yan ta'adda babu mataki illa kowace jiha ta dauke civilian GTL a hada su da jami'an tsaro a ba su kayan aiki su tsare garuruwan su mun yi ta wannan an ka samu wasu suna ta fada da abin saboda ba yan ta'adda kariya musamman gwamnatin tarayya ta yi tsaye dole ba za a yi wannan ba sai dai a kira su Bello Turji a ba su abin da suka so saboda suna da masu gidaje cikin gwamnatin tarayya to alhamdulillah gwamnonin arewa sun karbi wannan kira ko ba su karba ba musamman ba za mu manta da gwamnan Katsina ba muna roƙon Allah shi mai jagora abin da yayi abin da ya dace kuma ya nuna yana kishin al'umma te kuma wallahi wannan abin da ya ba karamin abu na ba mu sa shi cikin addu'a ba shi dai ba da sauran gwamnoni irin gwamnan Zamfara irin gwamnan Sokoto irin gwamnan Kebbi irin gwamnan Kano irin gwamnan Yobe da Jigawa da sunka taru abinda ho ya kamata ku sani yana da wuya jam'iyyarka jam'iyyar da kake ganin tana da shugaban kasa ta hito da wani tsari kai kokarin kauce mai ba karamin abu bane to amma me yasa sun kai wannan sun fahimci cewa gwamnatin tarayya tana da manufa ne na ruguza arewa tana da manufa na an shirya wani shiri na cewa sai an gaba ya ga arewa amma sun ka daure zuciyarsu sun kai matsaya guda muna roƙon Allah shi musu jagoranci wannan abin da sun ka dauku ya Allah ka shiga ciki ne Allah ka sa makiya su ji kunya ina masu son su ba su Bello Turji kariya watan kunya ku ya tsaya wallahi mutu bi gaizikum wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun Allah ce sun kulla makirci wani irin makirci wa makarna makaran mu ko mun yi sakayyan makircin gare su wa hum la yashuruna ba su sani ba suna can suna ta kulle bayan kasa saboda a amshi kuɗi ga gwamnatin tarayya da nuhin sulhu da yan ta'adda a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ƙara sayan makamai to Allah ya sa waɗannan gwamnonin sun faɗa ka muna roƙon Allah shi musu jagoranci muna roƙon Allah shi musu jagoranci abinda muke fata kowace jiha cikin jihohi arewacin Najeriya yan majalisar ta su yi doka wace irin doka shine duk sadda an hakama dan ta'adda kotu ta tabbatar mai da laifi ne a kashe shi kawai ya Allah muna roƙon ka waɗanda sun kai wannan aiki Allah ka saka kanka musu da alkhairi ya Allah ka gwada muna bayan su Bello Turji ya Allah ka gwada muna bayan su Bello Turji abinda ya kamata ku sani duk arewacin Najeriya babu inda ba a yi sulhu ya higoma da yan ta'adda suna walwalewa ba an ka samu wasu wai suna cewa wai a gwamnatocin sun ka saba ba yan ta'adda sun ka saba ba tsakaninku da Allah yana yiwa a ce da duk gwamnatocin da akwai sabawa sun kai a su yan ta'adda masu gidaje gare su na faɗa muku na sha kalubalantar wasu yan siyasa game da wani aboki Bello Turji da aka ce wa Musa Kamarawa menene alakar ka da Turji Turji Amini na ne ina waya da shi kuma idan abu ya faru ina kira ne kuma shi ma yana kira na babban Amini na ne ka ce Turji suna garkuwa da mutane suna koran shanu suna kai hari ga kauyuka suna kashe mutane haka ne idan suka yi kidnapping a wasu wurare suke aje mutane idan suka yi kidnapin suna kai mutane can daji yayi ikirari da kai ne an ka tambaye shi wasu sojoji wa kashe su yace Bello Turji ya kashe su yayi bayanai wani gari ne aka kashe yan sanda an kashe yan sanda da sojoji a garin Dama kasar Gatawa dake Sabon Birnin Local Government ka iya tafiya washe gari bayan kashe yan sandan nan ai haka ne mun tracking naka mun bi ka har Abuja don mu kama ka mu bincike ka dalilin kashe su da su suwa suka kashe su turji kashe su da su dan bakwalo da su ingilci ma dan bakwalo ka challa ni mai zaman kai ne a wurin amma karshe wasu miyagun yan siyasa waɗanda yanzu suna tare da federal government sun kai hanya yanzu magana da nake muku an sake Musa Kamarawa kun san abin mamaki saboda muna hucci da makircin waɗannan yan siyasa masallacin da nika tafsiri Bauchi Road don a samu Murtala Bello baɗin ciki da an kasa ku Musa Kamarawa ku san abin da yayi masallacin Bauchi Road ya taho ya samu wani ɗaya daga cikin ɗalibai na yayi mai magana yace a hada ma mallam ina son magana da shi yace magana mi haka son kai da mallam yace bayanai nika son in wa mallam na abu hannun da akwai na yan siyasa cikin wannan yana hada min nace ka hada ma Musa Kamarawa ban magana komai da shi kun san dalili
me agun sun ka turo shi zo kai magana da malam don haka wata rana sai ka kama sunan malam ka ce ai ka taba haduwa da malam kuna fahimta yadda abubuwan suke wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin suna kulla makirci Allah yana mai da makircin gare su Allah shine mafi iya sakayyan makirci an kama wani yaron turji kun san abin mamaki da ana yi mai tambayoyi yaya mi a alaka ka da turji yace shi ka amso ma turji kuddadaki motoci aga turji ya kwade har da zariya ya ambata ta kama ni ko ta kama ni ta sake ni da zargin ina tare da turji ne sauran barayi eh ina tare da shi to tabbas ina tare da shi yana aiki na hanyar zariya ga yara ne in ka wuce huntuwa maraba ya kawada kan ka yana kai zariya sai yana rare suke suburtai suka yakan tuya na ce an so kudi in kawo mai ta canza kuwa nan wani suna kawo mai to suna akwai na motoci aga turji da aka yi mai jigila shi ka zuwa yana amso mai kudi yana amso miliyan 5 miliyan 10 amma kawo mai to suna akwai na motoci ne in sun yi aiki kuma akwai na kidnapping in sun suna sun ka tara sai ya tuya ne ce an so mai an kawo mai ba wa da ban karbuwa ya suna bakkan miliyan 5 suna bakkan 10 har 3 4 2 duk ina hansuwa ba wa da ban karbuwa eh akwai wasu nan wajen magani su kanawa ne annan su sale su yalo makwabci amma daga ƙarshe wannan yana cikin waɗanda an ka sake shikenan ya sha banza saboda me saboda turu zambirni ya Allah muna roƙonka kada turu zambirni Allah ka tona mu turu zambirni asiri yau dai bobawa ya ji kunya don abinda an ka shirya mu arewacin Najeriya bi iznillahi addu'a ba za ta bari ba don haka muna roƙon Allah kuma kar ku manta shekaran jiya gwamnatin jihar Sokoto ba mun dade muna kira ne ya je ya kai ziyara ba ga ƴan ta'adda da ake zuwa suka zuwa suna kashe mutane ya kai mu mutane ziyara ya kiya kuma yara ne sun ka nuna mai ai ana attacking din ne kuma ya dauki haka nan da ƙarshe ya gane gaskiya ko bai gane ba to shekaran jiya ya zo giyawa da Allah ya tashi wanke Murtala Bello gwamnati na giyawa yana jaji an ka halbe wani don haka mutanen gari sun ka tallabo shi sun ka ce ko kai ma gwamnati shi da ka cewa an samu zaman lahiya don Allah Allah ya wanke Murtala Bello ko bai wanke ba to wannan ziyara da gwamnati ya kai muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi kuma yayi abin da ya dace kuma haka muka son duk inda an kai wani abu ya tashi yazo to yanzu kalubalen da gaban gona ya dai zo da kai ne yaga abin da ya faru Katsina yaga wanda an ka dauki ɗan civilian GTF an ka ba su motoci an ka ba su mashushuka an ka ba su makamai a hada su jami'an tsaro to yanzu mai girma gona kai dai muka jira in dai da gaske kaka yanzu kai dai muka jira kuma wallahi in kai wannan zamu yi ma addu'a zamu ce ai ma addu'a kuma wallahi in baka yi wannan ba mun yi barambaran da kai haka zamu yi ta buda ma wuta hasar da mun ka ga bayan ka wanda ba mu fata haka ne subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk